kai ya kai da Allah dan samu wallahi ba za ka da ko na je na samu akwai wallahi da kan aka ban dakon nan da kan na je na kai wallahi ba za ka ci ba dan Allah ka taimaka mu wallahi ba za ka ci ba rana zafi dan Allah haka na sha na dauka wallahi ba za ka ci ba to dan girman Allah ka tausaya mu wallahi da ko ne na same in ka ci dan girman Allah ka yaƙuri kai ta zaka da ni wallahi billahi la ilaha illa huwa dan bora ba Allah wallahi sai kaga abin da zai faru ko me zai same ni me zai sama sai cikin ka ya kumbura yayi din he kai kaman mace mai ciki wata tara wallahi ƙarya kake ciki na ba abun da zai wallahi la isa la isa don ba ka wannan ka zo kai menene san wallahi ai yi mata a hankali yi mata a hankali kaka je mata ciwo ai mai ciki a hankali ba mace bace ba fa na kowa ne fa me kaci wallahi wani ne sannu mun zo gurin magani sannu wani ne na ci abinsa ya yi masa Allah a ƙarya kake Allah ya zine maka wallahi to abinda nake so na gaya maka na kai ka tsaya ka saurare ni sosai na jin ka dakta yadda kake kula da shi din nan na wannan cuta ta ba ta asibiti ba ce wannan maganin ba na asibiti ba ne ina za mu maganin gargajiya za mu da alaikum salam maganin gargajiya za ku je ku nema na bahaushe wannan maganin wannan mutum inda yana son ya samu lafiya wannan cuta ba ta asibiti bace ba ta asibiti bace na taba ganin wani mai irin wannan cutar sai ya je masallacin juma'a ranar juma'a masallaci na cikin gari ya karbi lasifika batun an sauko ga taron mutane ya ce wannan cikin nasa haramun ya ce haka sannan fa sai ya samu lafiya yanzu da kowa za ka iya zuwa cikin taron jama'a masallacin juma'a an sako ka gaya wa kowa cewa haram ka la ilaha illa huwa ba zai iya ba Allah ba zai iya ba ka so ka samu sauki to za ku kawo Allah sarki na kowa wannan ba da kowa bane na kowa ne wallahi ai daga dukkan wannan sun canja mu Assalamu alaikum na kowa kai mutumin nan kai kan gari a hannu ya gari da kai na haka alhamdulillah wallahi daga gida to ya aka ka gane gurin nan ai da kwatance ka amma na ji dadin zuwan ka wallahi wallahi ai ina ganin wasu yara nace musu dan Allah ina ne babban kemis na kan hanyar nan a za su kawo ka wallahi ka san me faru a'a fita zan dama wallahi a'a to ba komai ai abin da yake faruwa zuwa za ka tsare mu ka gane ka duba mu to ba matsala amma tambaya ya abokan nan taka tana nan kuwa garo wallahi na kuwa ai baka taba faduwa ma amma ba na samu labari wa ni ai kaga diploma December nake haba yaro university da akwai a cikin kaina a ƙasa muke zuwa Ahmadu Bello Ibrahim Zaria ai rage ma lokacin ban ne atishawa ni wallahi abun hamma maki yake wani lokacin zaka ji suna faɗa kayan chemist wata ce ka ce kafin ko jalosin ko rugopsin to bari da yawa wallahi masha Allah bari ka abin nan ko a tsaya mana ba ta nan zaka shigo ba ina zan shigo ina zuwa ga kofa au gashi can haske ko a ciki da haske na ce na ga uba gurin waya dan yi min duhuwa wannan abin da kai ma ya kara min basira cewa kamar zaka iya zaman kemis na kowa Audu salamu to ban da abin samani ni da ne da guloma ne da ni sannan ina da NCE ina da PSDE to menene ma Allah na ta wani a wannan nake da wannan dai ba mamaki ko androsin ne su kafin su jalosin su androsin kowa ya zo ina nan ina ma akwai zaki da na sha wannan duk su androsin ne su kafin su jalosin su wannan kuma ko burodi ne
kaga shigo da shi nan. Shigo da shi a kawo shigo da shi. Ka ji jikin nasa ran. Jiya ba mai bacci ba. Ba ku yi bacci ba. Iko Allah. Iko Allah. Ka ji jikin nasa zafi. Allah jiya ba ai bacci Iko ba. Allah Ka gani ko? Kaga dauko ba take ko? Wai na gaba ɗaya duk su za a yi masa. Dukka gaba ɗaya za a yi masu. In Allah ya insha Allah. Ku rike shi ba da kyau fa. Saboda so nake duk in gama haɗa allorin gaba ɗaya. Naka a baya ake Kai ne likitan nan ko ni? Eh? Kaga asibitin Murtala. Hasiya Bayo. Ba inda ban je ban aiki a wajen nan ba. Haka isa ka ce zaka zo min da wasu maganganu na wani abu da dan neman allura a wuya wani abu ne. Wallahi sai in fasa. In jiran sahi ya zo ya masa. Allah ya tunda jikin yayi zafi. Kai da Allah rike shi da Allah kaji. Karko shi nace. Ta makogaran zan masa. Ai a wuya nemo wannan ta makogaran sa ce zan ma.